kun san ba da hakuri yanzu shi kenan a garin nan ba mu da yanci mutum ɗaya tak ibadar Allah ma sai wani ya zo malam zalimu sallah fa jama'a akrama sai ya kallahu zo abin da ya dade yana damuna kenan wai a ce wai dole wai sai an jira wannan bawan Allah ni ban taba ganin limamin da bashi da na'ibi babban da malam ka duba da bawan Allah nan kakansa malami ne babansa malami ne shi kansa malami ne amma saboda gudun bacin ran wani kawai sai an ce ba za a nada wanda zai yi sallah ba wannan ka faɗi gaskiya abin da duk ya damu jama'a ya kamata a fito a yi magana matsayin dai abin bai saba al'ada ba ko shari'a ya kamata a fito a yi magana mu dan haka daga yau mun daina jiran malam zalimu malam gani dan garba kawai ya tashi yi mana sallah shikenan bismillah الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هذا كفر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله sannu babban liman sannu sannu babban liman kai ne a karambani ko to yau wannan uwar karambanin zan masa abin da zai zama ishara a kansa a gare zai zama masa ishara daga yau in kwana zan ban zo masallaci ba na ga wanda zai ja sallah rike miki liman ya zama akuya liman haka ka zama liman ya zama akuya fa jama'a kuna gani liman ya zama akuya daga yan wani ban zo ba wani ya sake zuwa ya sallah na makara wani ya sake zuwa ya jagoranci sallah liman ne zama haka yanzu ko ga faka ci gashi ne shaura ku ba ku yi zalla ba sake wata Allah sake wata ya mafi ka dama muna shakku ai kun yi zalla astaghfirullah astaghfirullah Allahu akbar Allahu akbar sannu mana lafiya